إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وأجارنا من النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته daga wannan cibiya mai albarka ta Masjidul Umma Gombe yau muna 16 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1445 wanda yayi daidai da 24 ga watan 5 shekara ta 2024 miladiya muna roƙon Allah madaukakin sarki abinda zamu karanta Allah ya datar da harcen mu akan daidai abun da yake kuskure kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya yafe mana muna cikin suratul mudassir sura ta 74 cikin jerin surojin alqur'ani mai girma wacce take da ayoyi 56 wanda da yardar Allah mun tsaya kan aya 15 idan ce fadin Allah madaukakin sarki kan kalla thumma yatma'u an azid sannan muna kan kissa ne ta al-walid bin mughira al-walid bin mughira Allah ta'ala ya bada labari dangane gare shi bisa ga ni'ima da Allah ta'ala ya masa na bashi ƴaƴa da bashi dukiya mai yawa wanda ya kasance yana alfahari yana izgili da wannan dukiya yana ga cewa ana masa kirari babu wani tamkarsa babu wani wanda yake da dukiya tsakanin Makka zuwa Ta'ifa wanda ya mallaki dukiya irin na Al-Walid bin Mughira a zamanin shi dukiya da ake kira dukiya babu wani shanu ko makiyaya ko dabbobi ko gonakai ko lambuna ko wasu rijiyoyi a wannan tsakani face na Al-Walid bin Mughira ne Allah ta'ala ya yi magana dangane da ni'imar da Allah ta'ala ya yi wa wannan bawan Allah ana ya kasance yana izgilanti yana alfahari da dukiyar da Allah ta'ala ya bashi Allah ya ce ka bar ni da shi wanda na halicce shi shi kadai ba shi da ko sisi ba shi da ko riga hakan nan ai zo duniya ko kaciya ba shi da shi amma Allah ya azurta shi da dukiya mai yawa da ƴaƴa mai yawa Allah ya ce waja'altu lahu malan mamduda muka sanya masa shi al-walid bin mughira dukiya dukiya ta gaske dukiya mai yawa dukiya da ake kiranta dukiya Allah ya ce wa banina shuhuda muka ba shi ƴaƴa waɗanda yake rayuwa da su mafi yawan zantuka shine yana da ƴaƴa guda 12 ƴaƴa 7 an haife su a Makka sauran 5 kuma an haife su a garin Ta'ifa wayannan ƴaƴa guda 7 dukansu maza guda 7 mata guda 5 wayannan an haife su a garin Makka wayannan an haife su a garin Ta'ifa Allah ya ce wa mahattu lahu tamhida Allah ya ce lalle dukiya da ake kira dukiya da aka tara masa Allah ya tara masa dukiya kuma ya bar masa ƴaƴansa suna tare da shi kuma suna rayuwa da shi kasa dan adam manzo Allah ya ce ba abun da yake cika burin dan adam face turbaya a ina turbayan take cika burin dan adam shine a yayin da ya tsinci kansa a cikin kabari Allah ka ba mu ikon tanaji domin ran tashi alkiyama dan adam in yana da naira miliyan 1 fatan shi daga naira miliyan 2 wannan fa'adatan wannan dabi'a ce ta dan adam sai dai wani in ya samu miliyan 1 zai tafiyar da wasu kudin ta hanyar me ta hanyar ibada ta hanyar addini
ko kyauta ko sadaka ko ciyarwa ko wani aiki da zai yi wanda zai zanto masa sadaqatul jariya amma wani kuma tarawa yake Abdul Malik kenan shi tarawa yake Allah ka tsare mu da irin wannan dukiya da aka tara ta ka mutu ka shiga kamari naira bayan naira sai kai lissafi ya ka same ta me yasa baka kashe ta ba me yasa baka kashe ta ba Allah zai tambaye ka me yasa ya ka same ta ko me yasa baka kashe ta ba saboda dabi'a ce ta waɗanda za su shiga wuta Allah zai ce me wala tu'im ba sa kuɗaitarwa wajen ciyar da miskinai kuma ba sa aikata ayyukan alkhairi kaga wannan dabi'a ce ta munanan dabi'a wanda bai yi amfani da dukiyarsa ba bai kuma tafiyar da dukiyarsa ta inda ya kamata ya tafiyar da dukiyarsa sannan shi Al-Walid bin Mughira yayi kwadayin ina ma a ƙara masa dukiyarsa ai summa innal walida yatma'u ba'da hadha kullihi an azidahu fil mali wal walad bayan duk abun da Allah ba shi a ce duk jihar Gombe ba wanda yake ga kuɗi ba ba wanda yake ga kuɗi to wannan bawan Allah sai yayi buri ina ma a ce duk not is ba wanda yake shi kuɗi idan Allah ba shi kuɗi duk not is ba wanda yake shi kuɗi yace ina ma duk northern Nigeria ba wanda yake shi kuɗi idan Allah ba shi kuɗi duk northern Nigeria ba wanda yake shi kuɗi zai buri ina ma duk Nigeria ba wanda yake shi kuɗi idan Allah ba shi kuɗi duk Nigeria ba wanda yake shi kuɗi zai buri ina ma duk Africa ba wanda yake shi kuɗi sai dai kun san ina matsalar take yana tarawa yana buri kwanakinsa ana ragewa yana tarawa yana buri mala'ikan mutuwa yana minus a cikin shekarunsa mai mutane suke suna birthday suna murna ko shekarunsu ta ƙaru alhali sun manta shekarunsu raguwa yake idan an ce shekara 40 za ka yi kana shekara 38 kana murna shekara ta zagayo 39 kana murna baka san ka shiga shekarar mutuwarka ba to wannan dabi'a ce ta dan adam Al-Walid bin Mughira Allah ya ce yayi buyi ina ma da a ƙara masa dukiya ina ma da a ƙara masa ƴaƴa Allah ta'ala ya ce me arama a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim كلا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا الله تعالى يقول كلا إنه كان لآياتنا عنيدا توشي الوالد بن مغيرة يا يكوتين أقارا مسا kwanaki da dukiya da ƴaƴa saboda ya ci gaba da jin daɗi ya ci gaba da alfahari ya ci gaba da nuna isa dangane ga abun da Allah ta'ala ba shi Allah ya ce kalla ay laysa yakunu zalika ma'a kufrihi bin ni'amihi Allah ya ce ba zai yi ba da kafircinka da nuna isarka da nuna dagawarka Allah ya ce to ba za mu ƙara maka ba kenan in mutum Allah ya bashi abu ya gode wa Allah akan abin da Allah ya bashi shine Allah yake ƙara masa shi sa Allah ta'ala ya bayyana haka dangane da in ka gode zai ƙara maka wa ita'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum ولئن كفرتم إن عذابي لشديد الله تعالى يبياني دنگني دا نئمة إذن يأي مكا نئمة الله يأي إني مكا نئمة كبوري مسا الله يأي تبس لأزيدنكم دن قارو إنكو الله مكا نئمة ككافر شيء مسا سي الله يأي ولئن كفرتم إن عذابي لشديد
الوليد بن مغيرة الله باشي دوكيا الله باشي يا يا إنهم كمسنا راهي تاريش كي كقدر الله باك يا الله باك دوكيا سيك سكيا رنك سأيك تابون سكيا أيك تاوا سيك وس سأيك تابون سك قداما وانم كسكريني وانم بايو الله بودي أبن إن الله باك يا كمس تربية كنوسد السوق نورا سأكن تفرك مدينتيا شيني كاري بتودا أبونا الله باك وما كايو الله بوديا إذا الله باك دوكيا ككشيت تهني دا الله يتي أكشيتا شيني كابوديا الله وما كاري بتودا أبونا الله تعالى يا باك دود الله باشي ينا بقات القاري أما سي كافر شيء ونيمر الله سي الله يتي كلا إنه كان لآياتنا عديدا الله يتي كلا أي ليس يكون ذلك مع كفره بالنعمه بعضهم قارا مثبا سبوة أبن ديك أي كتاوا هو سبوة ين ديك سنجة بسا كافر تنسا دني إما دا الله يمش ينزلنا على رما يا كران تامنا إن الله مكا نئما كبوة دي مسا الله يتي تبس دي قارا مكا إنكو كجبوة دي مسا الله تعالى تللي أذاب السا تنادمي تنادى رددي kula ga wannan dole ne bawaye kiyaye abinda Allah ta'ala ya daura masa saboda za a tambaye shi akai ran tashin alkiyama kare zanto kawai Allah ya baka ni'ima Allah ya baka dukiya ka shagaltu wajen sabawa Allah ko kuma ka manta abinda Allah ta'ala ya daura ka akai sai Allah ta'ala yace sa'urhiquhu sa'uda Allah ta'ala yace sa'urhiquhu sa'uda bayan Allah ya fadi tabbas ba zai ƙara masa ba me yasa ba zai ƙara masa ba Allah ya ce gana li ayatina anida ya kasance mai girman kai dangane da ayoyin shi ya kasance mai ƙaryatawa ga manzon Allah ay li annahu mu'anidun lil haqqi jahidun bi ayatillah mukaddiman li rasulihi fa kayfa yatma'u bi ziyadati hadha ash-shaqiyyul 'anid Allah ya ce to tayaye za mu ƙara wannan shaqiyin dukiya mun ba shi dukiya bai aikata abin da ya kamata ya aikata ba mun ba shi dukiya bai yi abin da ya kamata ya yi ba mun ba shi ƴaƴa bai yi tarbiyyan ƴaƴan akan abin da muka ba shi ba to tayaya zai kasance da wannan dukiya Allah ya ce ba za mu ƙara masa ba malamai suka ce daga ran da aka saukar da wannan aya daga lokacin Al-Walid bin Mughira dukiyar shi ta dinga ja baya har ƙarshen rayuwarsa daga cikin ƴaƴansa maza guda bakwai sai da aka samu guda uku suka shiga musulunci akwai Hashim akwai Khalid akwai Al-Walid bin Al-Walid waɗannan guda uku sai da suka shiga musulunci suka yi wa musulunci aiki cisa duk wanda yake adawa da musulunci sai Allah ya fitar da musulunci a cikin ɗansa Allah mun gode maka yanzu turawa turawan Amerika suna ta bincike suna gane addinin musulunci shine addinin gaskiya daga cikin wancan satin wani pastor ya shiga musulunci ka gan shi abun sha'awa kaman ka rungume shi gashi farin gemu ya tufa babban pastor ne ya tufa ga farin gemu amma yayi bincike Allah ya fahimtar da shi musulunci ya shiga musulunci yace kawai adawa da aka sanya wa musulunci yasa shi yake bincike akan musulunci Al-Walid bin Mughira tsanan musulunci da yayi sai Allah ya fitar da tsakon shi musulmai a cikin tsakonsa wannan sunnar Allah ce tukhrijul hayy min al-mayyit يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب الله تعالى ان يتاشي دنگاني دا ابون دا شافي دبيئه دا سنه سا وند يتني مسلمتي سي الله يسني مسلمتي دا كزوج shi sa kar ka ga wani ya shiga musulunci ka masa gori ba abun gori bane in kai wasa kai ne abun gori saboda gaba ɗaya musulunci bai zo ba sai ta hanyar mutum ɗaya
shine fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kowa shiga musulunci amma ta wacce ta fara musulunta ita ce nana Khadija radiyallahu anha da manzon Allah ya dawo yake cewa alullube shi alullube shi ya bata labarin hadisan da ya faru yace wallahi ba komai bane face alkhairi ne a gare ka kai da kake jin dan marayu kake taimakon marashi kake kaza kake kaza kake kaza tace ba komai bane face Allah ya aiko maka manzo a cikin yara shine sayyidina Ali radiyallahu anhu saboda dan gidan manzon Allah a cikin manya shine sayyidina Abubakar radiyallahu anhu to gaga dukkan su iyayensu waye iyayensu ba musulmai bane amma suka shiga musulunci shi yasa suka fi waɗanda aka aifa a cikin musulunci sanin musulunci saboda farkon musulunci kawai ka ce la ilaha illallah ka shiga musulunci ba sallah ba azumi iya abin da zaka faɗa amma su suna faɗan kalman ne bil haqqi da gaskiya amma yanzu kai an aife ka a cikin musulunci kana cewa la ilaha illallah amma kana shirka ga Allah kana cewa la ilaha illallah amma kana daura kanka kana cewa la ilaha illallah kana cewa a duba maka sa'a kana cewa la ilaha illallah kana cewa a buga ma kasa waye dauke maka kudin ka baka nan ta yaya zaka san abun ne faru lokacin da baka na yanzu kai huduwa akan aqida tauhidi ina mun kai bata kawai ka baro Allah wataƙila in kai kalma ta istirja Allah ya mayar maka da abun da yafi wannan alkhairi wata kalma ce ita ce Allah ta'ala ya ce allazina idza asabatuhum allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Allah ta'ala ya faɗi siffa ta mutane kirki su ne waɗanda idan masifa ta same su Allah ta'ala ya ce sai su ce me inna lillahi wa inna ilaihi raji'un lalle wannan masifa daga ina take daga wajen Allah take in ku Allah ba shi dama yana so ya gwada imanin kai babu wanda zai furta wannan kalmar ya ce Allahumma ajirni fi musibati wa aqlifni khairan minha fa ce Allah ya musanya mishi da abin da yake wannan alkhairi idan wayanka ne ta kwata ko aka sace kana zuwa kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma ajirni fi musibati wa aqlifni khairan minha billahi alazim Allah sai ya canja maka da wacce ciki wannan wayan alkhairi akwai bawan Allah da aka sace mishi mashi aka kira shi aka ce an sace baka bashi wanda ya gaya masa wanda ya ba wa auren mashi din da aka sace abin da ya ji kawai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha wanda yayi aika aka sace mashi din sai aka kira shi sai aka gaya masa sai ya kira mai mashi din ya ce an sace maka mashi dinka za a kai mai aika ya ce eh ya ce to kai haƙuri na sayi mota za a kawo maka insha Allah riba ya ci ko faduwa yi ba ku ba da amsa ba irin wannan zaka so a sace ko kuma ba zaka so ba wannan alƙawarin Allah ne alƙawarin Allah ne amma ka zo ga an sace abunka kai ta yanda mutane suke sai ka dura ashar sai ka gama duro ashar ka ce to duk wanda ya dau wayan nan dan kaza kazan shi sai ya dawo da shi sai a ce to waye ne sai ya ce ai zan bincika sai na gano shi sai a ce kai komawa ake zuwa ga Allah sai ka ce to bari in ce ka bata ka bata lokacin da abu ya faru lokacin ake furtawa amma sai wanda Allah ya so ya samu abin da yake wannan shi zai iya furtawa saboda lokacin da mun dauki kissan Abu Talha Allah shi ta gonye lafiya Allah ta'ala ya ce lalle ya kasance ga ayoyin Allah mai taurin kai ne mai dagawa ne to ta yaya Allah zai kara mishi to duk wanda Allah ya bashi dukiya
in bai ji tsoron Allah ba bai tsaya yayi abin da ya kamata yi ba to wannan dukiyar ba za ta masa komai ba face ta zanto halaka a rayuwar shi sai Allah ta'ala ya ce innahu fakkara wa qaddar ko ban fassara ayan sa'ud Allah ta'ala ce sa'urhiqu sa'uda ai sa'ukallifuhu Allah ta'ala ya ce za mu kallafa masa me ake nufi da kallafawa za a daura mishi abun da zai yi shi dole Allah ya ce za mu daura masa abun da zai yi shi dole sa'urhiqu ai sa'ukallifuhu Allah ya ce za mu kallafa masa me za a kallafa masa sa'udan mecece sa'udan hadisin Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda ya fassara mana wannan kalma yace as-sa'ud manzo Allah yace jabalun min nar yatasa'adu fihi 70 karifan thumma yawi kadhalika fihi abadan hadisin waye Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an tambayi manzo Allah dangane da kalman sa'ud saboda Allah yace sa'urhiquhu sa'uda sa'urhiquhu ay sa'ukallifuhu za mu kallafa masa menene kallafawa za mu wajabta masa menene za mu wajabta masa za mu sa shi yayi dole menene zai yi dole ita ce sa'uda an tambayi manzon Allah dangane da wannan kalma manzon Allah ya ce as-sa'ud jabalun min nari wani dubi ne a cikin wutar jahannama la hawla wala quwwata illa billah yatasa'adu fihi 70 kharifan yana hawan wannan dudi al-kharif in ka fassara shi a shekara 70 kai ko awa 70 ka fassara shi bala'i barantana ka kare ta shi dango ko kuma ka kare ta shi karni 70 zai dinga hawa wannan dudi ko da kwana 70 ne kwana ɗayan duniya kwana ɗaya a lahira ita ce kwana nawa a duniya sama da kwana 50,000 a duniya ita ce kwana ɗaya ta ina ta lahira Allah ce za mu wajabta masa hawa wannan dudi dudin yana cikin wutar jahannama ka fahimci irin nau'in azaban karfe ne a cikin wuta sai a ce ka ciro shi karfe ne a cikin wuta a ce ka ciro shi ka kaddara masu zigazigi sun yi zigazigi karfe yayi ja sai a ce sa haru ka ciro shi za ka sa haru ba za ka sa ba za a ce dole ka sa haru ko a kashe ka za ka sa ko ba za ka sa ba to wannan shi ake kira sa'ur heko an kallafa maka shi an sa ka dole he kai kuma wannan karfe in ka kama me zai yi zai kona maka harunka manzo Allah ya ce wannan dutsen yana cikin wutar jahannam wuta ta babbaka wannan dutse haka za a kallafa wa dan wuta Al-Walid bin Mughira sai ya fito daga cikin wuta in ya kama dutsen ya sa hannun shi zai larke zai kore zai shafe yana dagawa Allah ya sake dawo da hannun shi haka zai dinga hawa haka zai dinga hawa muqaddara al-kharifun dauke shi shekara 70 sai yayi shekara 70 yana yi thumma yawi kadhalika fihi abadan sannan sai ya zo kololuwa zai fita daga cikin wuta sai azamar da shi sai sake fadawa kasa sai sake haurowa la hawla wala quwwata illa billah kadhalika fihi abadan haka zai dinga yi a cikin wuta har abada azabar Allah fitina ne Allah ka tsare mu da azabarka dudun yana cikin wutar jahannama Allah zai ce dole ka fito daga cikin wutar jahannama yana kamawa duk inda ya sa hannun shi zai larce zai kone zai zama gari yana dagawa hannun zai dawo yanda yake haka zai dinga yi har sai ya hauro bakin wutar jahannama sai azamar da shi sai ya fado kasan wuta kuma a sake cewa sai yake fitowa haka za a tafi shi har abada la hawla wala quwwata illa billah wannan wata irin azaba ce shi sai Allah ya ce ba mai irin kamu irin kamu shi wala yusibu wasaqahu ahad kuma ba mai irin dauri shi wallahi mutun yi tsoron Allah
ya kiyaye aikin da ake a shiga wuta yayi aikin da zai dan ya shiga aljanna amma azabar Allah azaba ce wacce take ninkuwa in ya sa ya daga hannun shi inda zai karasawa azabar da zai ji yafi inda ya ci da hannun shi qaddara al-kharif shekara 70 ne haka zai shekara 70 yana fitowa sai ya zo koyo ruwa sai Allah ya ce sake komawa sai a sake mai da shi sai a sake ci gaba da yi mishi wannan azaba Allah tsare mu da azabarsa sai Allah ya ce mai innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar umma qutila kayfa qaddar Allah ta'ala ce innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar duka wannan Allah yana magana ne da al-walid bin mughira Allah ya jira masa wa'annan ya faɗi siffa lalle shi yayi tunani da yayi tunani kuma sai ya zantar da abin da ya tunani shi yasa ba kowace tunani bane ake zantarwa hasali ma ta zuciya Allah rabbi da wajen نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي قريب إن ربي قريب مجيب حسلي إتا زوتيا تنا أمرني دمون مونا أيكي duk abun da zaka yi tunani zuciyarka ta raya maka to karka aikata karka aikata in dai zuciya ne za ta raya maka yanzu za ta ce ka shawuri yanzu za ta ce kai caca duk da yanzu mutane sun zama yan caca menene caca ka sa kudinka a cikin wani abu ko ka ci ko ka fadi shine caca ko ka sa malamai suna ta ba da fatawa al-aslu in za ka ba da fatawa kar ka kauce akan tushen abu duk wanda zai sa kuɗi wanda zai ce ai ba kuɗi muka sa ba amma za ta kasa yako ai akwai direct akwai indirect ai wato alama ya tashi al-qiyama kowa sai ya yi kuɗi kar kai gaggawa kar kai gaggawa an rubuta arzikinka wallahi ba za ka mutu ba sai ka cinye shi kun taba ga wanda ya mutu ya cinye arzikin shi ba wallahi ba hago shi wallahi ba hago shi wa alam annama aqfaka lam yakul li yusibuka wa ma asabaka lam yakul li yukhdiaka dukiya Allah ya saka mallaki trillion inji wani gangaliyon to in ka sai ka mallaki sai ka mallaki gangaliyon kafin ka mutu wallahi sai ka mallaka ba sai kai mani ba ba sai ka ta dukiya Allah ta za ka samu za ka samu kada wata ta hanyar halal wanne ce to ai aiki muke yi mafi yaudaya kuma shine ka kalli abu da wallahi annabi kake yi wa salati na yawan dannawan kan da ka more Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wai wasu suna cewa wai suna yi suna istighfari astaghfirullah astaghfirullah wallahi kana yaudaran kanka ne duk wanda zai istighfari sai ya kudurci abin da yake faɗa a zuciyarsa sai harcen shi ya furta zuciyarka tana maini bakin ga cewa astaghfirullah wallahi kana yaudaran kanka arama Allah ya sanya wa mutum zuciya guda biyu da zai iya aiki guda biyu a lokaci guda ma ja'ala Allah li rajulin min qalbayni fi jawfi وَمَا جَعَلَ أَدْعِيَاءَكُمْ أَبْنَاءَكُمْ
ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. الله كشير ده مهنيا وديتيا باب متن ديا ليك ده زوجيا غدابيو ده زي ايكي غدابيو الله كشي غدا بالله باب باب شي الله يقول ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه باب وني متن ديا ده الله سانيا مسا زوجيا غدابيو اجيكين غنغان باب شي kana manyuwa kana astaghfirullah kana yaudaran kanka aje astaghfirullah ka cigaba da manyin dinka sai ka gaji sai ka zauna ka fara astaghfirullah wa atubu ilai zuciyarka tana hararo abin da kake faɗa har can kai na furtawa amma ƙarya kake yi kace kana astaghfirullah kuma kana manyi wallahi ba gaskiya bane kada mutum wai yana surutu kuma yana jan charbi yana baka labari ai da muka je kasuwa mun ciyo riba me kake faɗa da kaje kasuwa ka ciyo riba in da kai surutu sai da charbinka ga masurutunka ci gaba da astaghfirullah wani ya kasuwa sai ka tsaya ka ce kasuwa alhamdulillah kasuwa ta yi kyau in kuma zaka yi irin ta rashin lafiyan wadancan ne ya kasuwa kasuwa ba kyau kudin motan dawowa bashi na ci to a tambaye ka ka kai karan Allah wajen ba naka wanda zai istighfari ya yi istighfari wanda zai imani ya yi imani Allah sa mu yi lafiya amma Allah ya bayyana mana baya sanyawa bawa zuciya guda biyu a jikin ranshi yayi aiki guda biyu aikin daban-daban da kuma kudirin niyyansu daban-daban da furta su daban-daban baya yiwa ko karatu muke azara mun je aya iya tuno wani abu sai ga ayan ta kwace saboda zuciyar guda ɗaya ne da zuciyar guda biyu ne zai ci gaba da tunanin shi kuma zai kawo aya amma zuciyar guda nawa ne guda ɗaya Allah sa mu wani lafiya shi sa manzo Allah ya ce wa inna fil jasadi mubgha إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب إنه فكر وقدر من أما قنا أكن تناني دو وندي تناني يتوى توى تو يا أيك تايا ثابو الله وندي تناني يفاسد أنتي إن يا أيك تايا ثابو الله أما إني تناني بيا أيك تابا baza a rubuta masa komai ba sai dai a rubuta masa lada na rashin aikata wannan mummunan aiki amma in ya aikata za a rubuta masa zunubi amma aikin alkhairi ko niyya kai za a rubuta maka lada in ka aikata kuma za a cikata maka lada to hasali zuciya in ka biye ta tana umurni ne da mummunan aiki illa ma rahima rabbi Allah sai kawo kalma ta mai istisna ta keɓancewa sai in kaɗan da Allah ya yi musu rahama Allah ka sanya mu daga cikin su innahu fakkara wa qaddara ya'ni alwalidu fakkara fi sha'anin nabi alwalidu yayi tunani dangane da annabi walqur'an yayi tunani dangane da alqur'an wa qaddara sai ya hukunta sai ya qaddara yayi tunani to wannan annabin da Allah ya aiko shi ya za mu yi mu ƙaryata shi mu musgunta mishi wannan alqur'anin me za mu yi alqur'anin nan mutane ba za su karbe shi ba wa qaddara ay hayya alkalama fi nafsihi sai yayi magana a cikin ransa to wannan annabin me za mu yi ne kan a hulakanta shi wannan annabin me za mu yi ne qur'anin nan a kikarban shi ya raya aina a cikin ransa me yasa yayi wannan rere nashi saboda ya ji manzon Allah ya karanta alqur'ani aramma suratul ghafir ayoyi guda biyu ayan farkon fa bismillahir rahmanir rahim hamim
تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو العزيز الحكيم لا إله لا إله إلا هو إليه المصير الله تعالى يا سقد وإن آيوين الولد بن مغيرة يا زوجة سيد مرزم الله إنا كرنتاوى بسم الله الرحمن الرحيم حميم سيجتو ودنو سئر حرفان سيجم الزعالة تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم أنسو قد للتافي دك الله ودري نشيوا يسو قد وانا للتافي العزيز مبوائي شيوائي مبوائي شي الله العليم كما مسني kai wannan maganan akwai alaman a sake saurara aji inji waye al-walid bin mughira tanzilul kitabi min allah an saukar da littafi daga allah wani littafi ake magana shine al-qur'an al-aziz shi waye allah kamar ya tambaya waye allah al-aziz babu waye alim kuma al-alim kuma masani sai daya ka san qur'ani yana da mu'jiza da an karanta shi in Allah ya soka da shiriya sai ya jefa maka fahimtar abinda aka karanta a cikin zuciyarka shi yasa ita kanta shiriya ta waye ne ta Allah ce duk yanda ka so mutun ya shirye ya gyaru wallahi sai Allah ya ga dawa amma yawan jin alqur'ani yana sa zuciya ta shiru yawan ambaton Allah yana sa zuciya ta shiru shi yasa abokantaka da mutanen kirki sai yaji manzon Allah ya ce gafirin zambi kamar ya take tambaya to Allah me yake yi sai manzon Allah ya ce sai karanta ne gafirin zambi wanda yake gafartawa zunubai duk laifin da kai kace astaghfirullah Allah ya yafe maka Allah ka yafe maka shekara dubu kana zunubi in ana yi kana cewa astaghfirullah kalmatun wahida Allah ya gafarta maka Allah mu gode maka da kai yau musulmai al'umman da suka shude in suka zunubi Allah ne yake ce musu taqatulu anfusakum ku kashe kawunan shi ne ka gafa nan ka dauki uka ka kashe kanka ko ka kashe wane ya kashe ka haka za ku tai in idan ka kalli facebook yadda wata mace tirara sai ka sa hukaka kwakula idan sai ka yadda shi in yanzu ne ya ake gani kowa ma sai ya zo ne sai ya zo makaho amma malamai suka ce kana gucewa sai ka gani sai baka dawo ba sai ka tura ya wuce to shikenan in ka gama kallon da zuwa sai ka ce astaghfirullah Allah ya gafarta maka Allah mun gode maka wallahi wannan ni'ima ce kana turawa sai kaga wani hoton banza sai ka tura da wuri sai ka ci gaba har ka zo kana kallon hadisi da ayoyi in ka gaba sai ka ce astaghfirullah faqat Allah ya yafe maka amma sai ka yi scrolling back ka take dawowa da shi to ka shiga uku ka aikata me ka aikata zulumi wallahi innahu facebook abinda nake tunawa shine tashin kiyama li kulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni kowa da abinda yake post wani aya wani hadisi wani baza wani bakar magana wani zagin wani wasu nadin sarauta wasu bude masallaci wasu ziyara wasu shiga wasu saudiya wani huduba kowa da abinda yake sawa wannan ita ce alamar tashin kiyama in aka je kiyama kowa da abun da yake kowa da abun da yake to in ka zo wajen banza wuce kar ka dawo al-walid bin mughira ya ji manzo Allah ya ce gafirin dambi Allah yana yafe zunubai gabaki daya manzo Allah ya ce da dayan ku zai zo min da zunubai
kamar kumfan teku bisa ga zunuban shi da ya tara kuma ya nemi in gafarta masa Allah ce da na gafarta mishi saboda me wa ana aghfiru dhunuba jami'a Allah ya ce ni ne nake yafe zunubai ga baki da to ya kai dan uwa me zai hana in ka zo bacci ka ce astaghfirullah maza Allah ya ce na kasance ina cewa astaghfirullah sau sama da 70 a wata ruwayan sau 100 a wuri kai so nawa kake wa qabil tawbi kuma Allah bayan ya yabe maka ya gafarta maka yana karban tuba menene tuba annadamu ala ma fata kai nadama cikin abin da ka aikata abin da ya shude kuma kai azuma ba za ka saki aikatawa ba kuma ka kudurce da barin shi lokacin da kake aikatawa shine tuba wa qabil tawba kuma da karban tuba amma fa ku sani shadidul iqab wanda bai tuba ba bai nemi gafara ba Allah yana da tsananin uquba har ta shi kiyama ko karanta irin uquban da za a yi karanta da za a masa ko in ya kama ya larke ya dawo ya ci gaba ya zaura sama azamar da shi wannan kadai ta ishe shi har abada to kowa da irin azabar da za a mishi zibbau shi ko Allah mai aikata duk abin da ya so ne in ya so ya dawo ya tsawaita maka rayuwarka akan alkhairi in ya so ya tsawaita maka akan sharri duk abin da ya ga dama shi mai aikatawa ne la ilaha illa huwa kaman yana tambayan manzon Allah to wai shi ne me ake yi masa manzon Allah ya ce babu abun bautawa da gaskiya sai shi shi waye shi Allah ilayhi al-masir makoma zuwa gare shi take makoma zuwa iya take zuwa gare shi take al-walid bin mughira da yaji wannan zance malam yace bayan ya saurari wannan abun yaji sami'ahu al-walid ya qara'uha fa qala wallahi laqad sami'tu minhu kalaman ma huwa min kalamil insi wala min kalamil jinni yace wallahi yaji zance daga bakin manzon Allah zancen da babu dan adam da zai iya irin wannan zance koko aljanni da zai iya irin wannan zance wa inna lahu la halawatan akwai dan danan dadi da zance mai kyau a ciki babu abun an saukar da alqur'ani daga wajen mabuwayi daga wajen Allah mabuwayi masari me yata zunubai me karban tuba me tsananin azaba wanda babu wani abun bautawa da gaskiya sai shi kuma zuwa gare shi ko ba take kai wannan zance ba irin zancen dan adam bane ba irin zancen aljani bane kuma zancen yayi dadi saboda an jero shi daki bayan daki al-walid bin mughira sai ya ce wa inna alaihi la talawatan wa inna a'lahu la musmirun wa inna asfalahu la muqdiqun ya kawo sifofi dangane da alqur'ani wannan akwai yaya da take haifarwa masu dadi wannan ce ne gidanne shi da illa ba shi da naqasu a tattare da shi an saukar da littafi daga wajen Allah mabuwayi masani mai gafa mai yin gafara mai karban tuba mai tsananin azaba wanda babu wani abun bauta da gaskiya sai shi kuma zuwa gare shi ko ba take wannan zance ya cika iya zance ba wanda zai bada labari sai an ce labarin ka bai cika ba sai a ce mai jumlanka ghairu mufida bata bada fa'ida ba bata bada ma'ana ba amma wannan zance ya cika kuma ya bada ma'ana al-walid bin mughira sai ya ce wa innahu la yu'lu wa innahu la ya'lu wa la yu'la alayhi kuma wannan zance shine madaukaki ba abinda zai daukaka akan shi bi ma'ana kawai qur'ani babu wani littafi tamkar al-qur'ani babu shi duk abin da aka ce an kwata yin alqur'ani to qur'ani yana sama da shi alamun imani ya fara shiga waye
الوليد بن مغيرة bayan ya gama wannan zance wa ma yaqulu hadha bashar yace wannan ba zancen mutum bane fa qalat quraish sai quraisha suka ce sabal walid la tasbu wanna quraish kulluha al walid ya kusa karkata ya kusa shiga ida ya kusa shiga musulunci kuma wallahi in ya shiga musulunci dukkan quraishawa sai sun shiga musulunci me yasa وكان يقال للوليد ريحانة قريش saboda shi alwalid ana cewa shine majibincin al'amarin qurayshawa yanzu aka samu attajiri yana da dukiya yana ba da sadaka yana ciyarwa yau a cikin musulunci yau yace ya bar musulunci wallahi da yawa wasu za su bar musulunci saboda tunanin su shi yake ciyar da su in ba su bi shi ba wa zai ciyar da su musamman iyalai sai waɗanda Allah ya musu rahama in kadan to da suka ji alwalid ya fara wannan zance kuma saboda ya mai kyauta ne mai bayarwa ne in ya karkata zuwa musulunci za su karkata zuwa musulunci sai hankalin quraishawa ya tashi fa qala abu jahl sai aka ga yawa abu jahl ga abin da yake faruwa fa kusan manzon Allah in ji su da fada mai sihiri ne in dai ka saurare shi ya gama da kai sun dauka dafi ne ba su san shiriyar Allah ba ce sun manta shiriyar Allah ce suka samu Abu Jahl suka ce ga abin da yake faruwa Abu Jahl ya ce ana akfikumuhu ku bar ni ni na iyan muku dan je in samu alwalid mugira kuma ba ilahi jazi zuwa wajen alwalid bin mugira yana mai fushi fa qala lahu ma li araka jazinan sai alwalid bin mugira ce ya kai abu jahl ya kai abu jahl ya danka a cikin fushi me yake faruwa da yake tambayar sa fa qala lahu sai ya ce wa ma li la ahzanu wa hadhihi quraish yajma'una laka nafaqatan yu'inunaka biha ala kibari sinnika wa yazumuna annaka zayyanta kalama muhammad quraishawa kana taimakon su kana ba su suna karba kuma sun zo sun ce min kana yabon abinda manzon Allah ya fada shi yasa wallahi makiyinka abu ɗaya zaka fada yadda saboda ya san shi ma shi din ne shine ka ce masa Allah ɗaya dama ya san Allah ɗaya shi yasa zai yadda da kai amma duk abin da zaka fada zai ce ƙarya ne zai ce imam alam gubura ya yi rawani sai ce ƙarya kake kuma ga shi yana ganin rawani sai ce ƙarya kake abunda za ka faɗa ba zai ƙarta ba kawai shi ne ka ce Allah ɗaya to in dai ka saurari manzon Allah to sai in Allah ya jima maka shiriya sai ka shi hankalinsu ya tashi Abu Jahl ya ce na ji ana cewa kana yabon maganganun manzon Allah ba wanda ya iya wannan maganan ba maganan mutum ba ne ba maganan aljani ba ne maganan ba ta da illa Quraishawa sun dogara da kai me yasa kake aikata wannan wata da kullu ala bani abi kabsha wa bani abi quhafa litanala min fadli ma'amihima sai suka haɗu suka yi group suka yi meeting waɗanda suke da gaba da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka haɗu suna cin abinci suna tattauna cewa an kusa a ja wannan ba haka yan siyasa suke yi ba mun ga wani a wajen taron wani zai yi me zai yi the campaign dan uwanka ne fa yake biki a wabba ka saka je ba saboda kana APC yana PDP sai akai gulma a ce ai mun ga wani ya je zai yi me zai yi the campaign sai a ce to cool in ka sake za mu kore ka siyasa ba da gaba ba gidan ku daya wannan yana APC wannan yana PDP ku haɗu ku yi siyasar ku in kun dawo gida ku yi zumuncin ku shine musulunci ba gaba ba zagi babu iyayya shine musulunci fa bayyal walid wa takabbara sai al walid ya fushi sai ya girman kai fa qala ana ahtaju ila kisri muhammadin wa sahibihi ni wa ina son manzon Allah bane ina so in girme manzon Allah ne da sahabban shi in ga babu su a bayan ƙasa
ba ina nufin zan shiga musulunci bane. Me kake wajen taron PDP sai a ce a ni na je ga indiyo gulma in zo in ba ku sata ansa. Saboda za a ture ka za a kore ka. Billahi haza kaza wannan kuskure. Ai zumunci ai siyasa. Su ma suka ce siyasa ba da gaba ba. Ai zumunci ai siyasa. To wannan fa addini fa ake yi. An ce Al-Walid ibn Mughira yana yabon manzon Allah. Aka kira shi bitin me yasa kake yabon manzon Allah? Ko wannan shubuha ta shigo in wannan malamin yana yabon wannan malamin in ba tafiyar su dai bane sai a ce me yasa kake yabon shi? Kuma gaskiya guda ɗaya ce. Kuma duk wanda ya faɗe ta kanta ne kowa yake tafiya. To me yasa in wani kuskure kun yadda ya zage shi amma in wani faɗi gaskiya ba ku yadda ya fito ya yabe shi ba? Wannan son zuciya ya shiga. Kuma duk wannan son zuciya ta ja shi za ta ja shi ne zuwa ga ina? Zuwa ga halaka. Fa antum ta'rifuna qadara mali. Al-Walid ibn Mughira yace ku fa kun san yawan karfin dukiyata. Sai na karye manzon Allah da dukiyata. Ba haka ƴan siyasa suke faɗa ba? Ina da dukiya sai na karyewa ne. Alhali an manta wa yake karyawa? Al-Walid ibn Mughira yace fa antum ta'rifuna qadara mali. Kun san karfin dukiyata. Wallati wal uzza ma bi hajatun illa zalik. Ya rabbe da lata da uzza ba shi da wani bukata face ya ga bayan manzon Allah. Kuma ya ga bayan manzon Allah. Ko bai ga bayan shi ba? Ya ga bayan shi. Manzon Allah ya wuce ya ga bayan shi. Amma manzon Allah ya bar duniya kafin shi, shi ya fara barin duniya kafin manzon Allah. Wa ya ga bayan wani? Wani malami ya ce Allah sa maƙiya su ga bayan mu. In mun wuce sai su hange mu. Addu'a ce mai kyau ko? To mu ko ganin bayan ba ma so su. Allah ya fahimtar da su, Allah ya shiryar da su. Ita ce mafita a gudu tare a tsira tare. Ya rantse da Lata da Uzza sai ya ga bayan manzon Allah da ƙarfin dukiyarsa. Shi yasa in kana kan gaskiya in mai dukiya zai ga bayanka, wallahi sai ya ga bayan dukiyarsa. Al-Walid ibn Mughira bai mutu ba sai dai zama matsiyaci. Ba ‘ya’ya ba dukiya. Wannan wata rayuwa ce. Babu wata dukiya tsakanin ɗa’ifa da Makka face ta shi ce. Kar ka yadda kana da dukiya ka yi alfahari da ita, ba a yi. Allah shi kaɗai yake alfahari. Allah shi kaɗai yake gori. Ka gori ka ce matsiyacin banza me yake da shi? Ka jira ƙanƙanin lokaci. Ba da bara ba ne yake ba da arziki. Allah shi yake ba da arziki. Kafin a aife ka wani yana nema, amma kafin shi arziki. An aifi wani baya ne kuma ya fi ka arziki. Kar ka yi alfahari da dukiya. Ka ce wani matsiyaci, to wallahi in kai wasa sai ka tsiyace, Allah ya azurta shi. Allah ka ba mu ikon kiyaye harcinanmu. Wa inna ma antum taz'umuna anna Muhammadan majnunun. Yace ba ku kuke rayawa manzon Allah mahaukaci ba ne? Fa hal ra'aytumuhu qattun yaqdubu. Kun taba ganin shi yana hauka, yana buge-buge, yana abun hauka? Qalu la wallah. Suka ce wallahi ba mu taba ganin manzon Allah yana hauka ba. Yanzu ba ana shan daka ba? Ku ansa mana. Ba ana shan daka ba? Za ka ga mutum yana tafiya yana magana. Shinkafa 1,500, manja 1,000, mangyaɗa 1,500, magi 800, ci kaɗai yana tafiya yana lissafi. An ce ya sayo abun 10,000 kuma 3,000 ne a cikin aljihun shi. Ba zai lissafi ba? Zai lissafi. To ko irin wannan manzon Allah bai taɓa yi ba a rayuwar shi. Irin wannan ko wai yanayin rayuwa ya sa mutum iya magana, manzon Allah bai taɓa yi ba a rayuwarsa. Sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya tilo kenan wanda babu kamar shi. Su Qurayshawan kafirai suka ɗari manzon Allah suka ce qalu la wallah, ba mu taɓa ganin manzon Allah da alamu hauka ba. Qala Al-Walid ibn Mughira ya ce wa tas'umuna annahu sha'irun.
ba ku bane kuke cewa mawaki bane iya karanta qur'ani kuna cewa waka yake yi fa hal ra'aytumuhu nataba bi shi'rin qattun kun taba ganin shi yana waka ne qalu la wallah suka ce ba mu taba ganin manzon Allah yana waka ba kafin ayo manzon Allah wahayi bai taba yin waka ba a rayuwar shi wani zai ce to ai ai an masa bala ya shi yayi ba shi yayi ba zamanin manzon Allah zamani ne da kaifin waka yake tasiri shi sa kafin shi akai su waye su Umarul Qais in ya shagiya sai ya wuya waka in ya hawo doki sai ya wuki sai ya wuki doki waka in ya kira karuwa kafin ya kusance ta in ya kalle ta sai ya wake ta sai Allah ya aika alqur'ani sai ya ce me ku kawo kwatankwacin shi in za ku iya sai Allah ya ce me fa in lam taf'alu wa in lam taf'alu fa'tu wa lam taf'alu ولن تفعلوا فاتقوا النار الذي وقودها الناس والحجارة نعم أعدت للكافرين الله تعالى سيتم وترمس والله براس إيابا بس إيابا كم براس إيابا سيال الله تعالى فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة دعاك كشدهم سننتي كجدوا رمتد مكامشنتا mutane da aljanna o iddat lil kafirin Allah ya ce mun tanadar da wannan wutan ne ga kafirai Allah ka tsare mana imani qala fatasumuna annahu kazzabun fa hal jarabtum alayhi kadiban kadiban kabbun ba huku je cewa manzon Allah makareci bane akwai wanda ya taba jin manzon Allah yayi ƙarya qalu la wallah kafiran kwaya suka ce wallahi ba mutawajjin manzon Allah yayi ƙarya ba qalu fatasumuna annahu kahinun fa hal ra'aytumuhu takahana qabban qabun ba ku ya cewa manzon Allah boka bane kun taba ganin manzon Allah yana aikin boka qalu la wallah suka ce wallahi ba mutaba gani ba wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ya kasance yusamma as-sadiqa al-amin min kasr sidqihi kai an kira shi ma mai gaskiya da amintacce saboda yawan gaskiyarsa da yawan amince shi to daga nan ne fa al-walid bin mughira innahu fakkara wa qaddar sai yayi tunani sai ya hukunta me ya hukunta sai ya ce to wannan qur'ani tunda duk mun zaga ba makareci bane ba boka bane ba mawaki bane ba shirmemme bane ba rikitacce bane ba rudadde bane ni danne ne amintacce ne mai gaskiya ne to wannan qur'ani sihiri ce wanda ake kawo la wadakata anan Allah kai mun sati sai mu ji yaya kuma wani irin tunani yayi sannan me Allah ya masa bayan yayi wannan tunani Allah sa mu wanye lafiya katun mu na awa daya ne shi yasa muke tsayawa akan awa guda Allah sa mu wanye lafiya to abinda lamu fahimta shine duk girman kafirci mutum ba zai kafirci na irin al-Walid bin Mughira duk yawan dukiya da Allah ya baka ba za ka yi dukiya irin nashi ba tunda ba wani waje da ake kira tsakanin Daifa da Makka na dukiya face tashi ce don haka ka ji tsoron Allah kai sadaka ka gina kanka sadaqatul jariya kai wa kanka abun da zai amfane ka dan wallahi da ka mutu ka shiga uku za ai wawa ai gado a shashe a shakata kana rayuwa ana daukan motocinka a je ai fasidanci a je unguwa a kama gida haya a zo a ta sheke aya kana rayuwa in ka mutu ya za ai kenan sai dai ai abun da ya kamo ni Allah ka tsare mana imani Allah ka shirar da mu hanya madaidaiciya abinda muka faɗa da dai Allah babu iko amfani da shi abinda muka kuskure kuma Allah ta'ala ya yafe mana Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid an sha ai iska
muga ya wade kuma muna tinkarin damuna Allah ka shayar da mu ruwa mai albarka Allah ka shayar da mu damuna mai albarka Allah ka shayar da mu damuna mai albarka Allah ka ba mu ruwa daidan mu Allah ka ba mu ruwa mai amfani gare mu Allah ka ba mu ruwa mai amfani gare mu Allah ruwan da ba zai amfane mu ba ya Allah akai shi zuwa inda zai amfanar da su Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun lilmuttaqina imama اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وبارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين